Koka da tsiwa dubi kasar nan arewa ba ilimi talakawa ba mu da aikin taɓawa mun zama jojin zubawa. Haka ka girma? Allah baba. A malam Bello. Ai yanzu na ji labarin cewa ai Bello kayi digiri ne a can makarantar a can Amurka ka ce mun kayi digiri. Wallahi Allah, kan kauyen mu ma ni kadai ne wanda ya digiri a cikin mu nawa na aka da Amurka da samu na ƙara karatun na. Kai kadai? Ni kadai. Yanzu ka iya kalma an ce mun ka iya kalma kowace kalma da kishiyarta ta Hausa duk wacce na baka an ce zaka bani amsa. Ai duk wacce ka ban baba zan baka amsa. To bismillah yanzu da fari baki sama ƙasa akuya tinkiya jaki doki kare karya Ronaldo Messi Alinuhu Adam Lango to Mari Naushi to ya isa bai isa ba uwarka ya isa bai isa ba uwarka ubanka baka ji bana ji